sanki ya zama jinina, akan sanki na da ɗayin ɗamara ba zan karaya ba. Da kwan sanki bitini na ɗauka cikin zuciyata, kuma ban ajewa duk nauyinsa ko zan wahalta. A raina baban da misalin ki auta ta mata, wuri na cikar saba samin ki a rai ban da saura. Ni kaina fa na san na dace ina mallake ki, hali ne abun soke kwatanan ana yin yabanki. Ina alfahari domin kwado yana kyau jikinki, ki juyo da kanki ki ban kambu na so bi na daura. Idanu na sun yi makancewar da ban duba mata, ba zai sa na so wata tunda akwai ki ai ba bukata. Domin ke kadai ce zuciya ta yi wa gurbi cikinta, halaccin da zaki min kyaminta ki taho jera. Kisan so idan yayi so to bayyana zai a fili, ni wannan bayanin shi na rika ya zan min dalili. Duba yanda soyayyar ki ta sani awai da hali, idan na yi rashin ki a bar so na ni babbar asara. Domin san kini a cikin rai ya zamo mun mayafi, idan ba bike a kusa na ya ciki zai yi karfi. Sirrin dukkanin wata ma'ajiya a kulle da murfi, na san ba ki kyalewa a gana wasu irin sirara. Ina ma a ce so shi ne da kansa ke yin bayani, abun wacce yake so domin akwai masu rauni. Akwai so cikin rai zuciya ta hana su yi bayani, amma dai anan laila majalin libancin sigara. Ba zan boye so ba don gaba kar ya sa